Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. A labarinmu na Muktar da Mahmud, ina so in kawo muku ci gabansa inda mun ka tsaya a can. Wato da Mahmud ya karɓa lamba a wajen malama Aisha, yana so ya kawo ma Muktar. To shi kenan, yayin da ya karɓa lamban sai ya zo da lamban a hannunsa. Shi kenan ya zo ƙofar gidansu Muktar, sai ya samu yara a ƙofar gidan suna zaune, sai yake tambayar su ko Mahmud yana ciki. To a cikin yaran ɗaya yake cewa a gaskiya kan babu da tabbacin cewa ko Muktar yana nan ko baya nan, babu mu sani ba, amma in ba matsala tsaya in shiga ciki in tambaya. Yaro ya shiga ya sallama, sai ya ce ko Muktar yana nan, ana masa sallama a waje. To shi kenan babarsa take Muktar bai ma jima da fita ba. To shi kenan yayin da yaron ya fito daga gidan yake ce ma Mahmud cewa na shiga ciki kuma mamar Muktar take cewa Muktar ya fita amma bai jima da fita ba. Shi kenan sai Mahmud, akwai banki a wajen, sai ya zo da kan bankin, ya yi kamar minti 36 haka, sai ga Muktar nan ya zo. Shi kenan sai ya ɗau lamban ya ba sa, yake masa albishirinka, sai yake goro, sai yake fari ko baki, yake fari kalkal, sai yake nawa za ka biya, sai yake a gaskiya yanzu za ka ba komai a jikina, amma abin ya yi kyau zan baka dai abin da Allah ya sauka. Yake to shi kenan zo yadda nake ba abin da nake so ka hannunka, sai ya damƙa masa lamban, sai yake wannan shi ne lamban Aisha wanda kan magana a kan cewa ka kamu da sonta. Shi kenan da ya zo ya zauna a gida, tsabar farin ciki ma ya rasa ma ina yadda lamban. Ba wuce kwana biyu ba suka sake haɗuwa da Muktar, yake tambayarsa akan cewa da fatan ka kira layin da na baka. Sai yake cewa a'a wallahi ban samu damar kira ba, tsabar farin ciki ne har ban san ma inda na yardar da takardar lambar da ka ban. Sai shi kenan sun ka shirya akan cewa ranar Lahadi za su je wajenta bayan an yi sallar isha'i kamar da minti 20 haka. To da sun ka je sun ka yi sallama a gidan cewa ana malama Aisha magana, sai baban Aisha Malam Umaru yake cewa wa yake wa Aisha sallama. Sai yaron da an ka aike shi cikin gidan yake cewa a gaskiya ni ma ban sani ba, wa'ansu samari ne sun ka aike ni, su biyu suna tsaye a kofar gidan. Sai baban Aisha yake ka ce malama Aisha ba ta fita da daddare. Shi kenan yaro to sai ya sanar da su abin da an ka faɗa mai. A taƙaice ne malama Aisha budurwa ce doguwa, kyakkyawa, fara, mai dogon hanci. Shi kenan da yaron ya riga da ya faɗa musu hakan, sai Mahmud yake cewa Muktar mu je ko da safe ba zo, ko kuma in mun ka haɗu da ita a kasuwa zan yi mata bayani. Bayan sati biyu sun ka haɗu a kasuwa, za mu yanke labarin daga nan sai wani